Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da zuwa taskar Khadija Kani. Danna subscribe. Kana ku danna kararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Zagon kasa kashi na 4 tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. Asha sauraro lafiya. Wallahi ummu tun lokacin da na aure Yasmin ina jin son namra. Kuma wannan walimar da aka yi na haddar Al-Qur'anin ta kin san har da ita a ciki. Shi yasa naji na kudai ta zama mijinta. Danna samu mai baiwa domin na san mai bawa yayana tarbiya tunda ni da Yasmin ba wani dogon ilimin islama ne da mu ba san ban tsammaci abin zai zama haka ba ta aiko ilimin ta ya zama na banza tunda Hajja iya ma dan uwanta wannan kazafin haka da suka yi ta hirar namra Hajja binta na tsine mata raka kira azhar a masallacin gidan yayin sallah sannan ya koma ciki ya ma mafiyarsa sallama ya fice babu abin da yake ji a ransa sai tsanan namra ji yake ko kashe shi zata ba zai huce abinda ta yi masa ba a daidai gidan su Amira yayi fakin sai ya fita ya taka a kafa ya kongosa kofar gate din mai gadi ne ya leko yana tambayar wane ne dan Allah Amira na ciki ke tana ciki dan Allah yi min sallama da ita to wa zan ce mata manaja ne da aka yi juye dawo wurin motar sa ya ciro waya sai na dan danne danne ba dauki dogon lokaci ba sai ga mai gadin ya dawo yana fadin wai ta ce tana zuwa tsayuwar sa ya gyara yana kallon kofar gidan har ta fito cikin rangwada da isa take tafiya har ta karo su kusa da shi da sallama maraba da sarauniyar kyau gimbiyar mata kuma adan mata na san baki sanni ba amma ni na san ki na san ka mana ba kai ne cousin din namra ba I'm glad you remember so what brought you here ke ai ba sai kin tambaya ba mace kyakkyawa irin ki mai hankali da tarbiya ai dole ne ta rika samun masu ziyartar ta a duk lokaci son ki ne ya kawo ni zuciyata ta kasa hakura da ki na kasa hade yawuna akan ki shi yasa kika gani a kofar gidanku cikin salon jan hankali yake magana yana murmushi ita kuma sai wani yauki take yi abinka da mata naji matashin darasin ne kawai amma ban fahimci karatun da yake cikin sa ba zan miki bita na kuma fassara miki idan baki gane ba idan har mafarocin zai samu ganin gimbiyar anjima shirutu tana fari da ido sai ka shigo kuma idan ka zo karka tsaya a waje ka shigo harabar gidan karka wuce karfe 9 consider it done my lady bude motar sai ya dauko bandar din wanki ya mika mata ki shiga da wannan zan yi farin ciki ai da ya karance ta bai zaton zata karba ba atake murmushi ya bayyana a fuskar ta ta sa hannu biyu ta karba tana masa godiya nagode sosai never mention it again my regard to mom please bari ta kara masa da ido shuwa ta juya ta shige wani shi umun murmushi yayi ya bude motar sa ya shiga wannan kenan a bangaren kasum kuwa 6 months later tunda ta dawo daga seminar take baccin gajiya ta je aiki ta dawo sai bacci ga kuma bacin da take tare da shi da tunani dan ko ranar da za ta tafi seminar din sai da dade ya mata jan kunni akan ta kame kanta ya saki maimaita mata irin zagin da ake masa na yaki aurar da ita ya barta tana aiki sai yawo take gari gari babu kuma yadda zai hana yarsa aiki dan da shi take makanta wasu lalurorin ba don kuma ya kasa daukar nauyin ta ba sai dan rashin auren da bata yi ba idan har ya ce zai hana ta aiki sai ya ga kamar bai mata adalci ba kuma zai tayo mata haƙin ta damuwa za ta mata yawa sai da burin iyaye ne su ga sun aurar da yarsu sai idan hakan bai samu ba yadda zamani ya lalace komai girman ɗanka dole ne ka sa ido akan shi gudun karɓata gari su lalata maka shi musamman ma ya mace ita kanta wani lokacin ba son zuwa seminar take ba sai dai babu yadda ta iya tunda haka kamfanin MTN ya tsara wa ma'aikatansu na ɗaya bangaren kuma tana ganin kamar iyayenta ba su yarda da ita bane shi yasa suke takura mata da yawan tambihi a duk lokacin da zata nisanta da su tana ji a ranta har yanzu iyayenta ba su gama karantar ta bane dan ta daukar kanta alƙawarin duk irin shawarar da take damunta da son auren da take ba za ta taba aikata zina ba da yamma ta tashi bacci bayan ta ci abin sha koma ɗakin ta bude system tana duba wasu abubuwa a ɗakin mommy ta same ta tana labarta maka hukuncin da mahaifinta ya yanke ne nada ta aure da cousin ɗinta Abubakar
gaban ta ya fadi duk inda take son aure ba ta jin za ta yi auren Abubakar mutumin da duk familyin su an buga masa tambarin neman matan banza neman mata kawai ya samu a gaba shi yasa auren ma kutukutu baya gaban sa gashi yanzu har ya girma ta zure ba dan kuma ya rasa matar aure ba a cikin yanayin damuwa ta kalli mami tace amma mami me yasa ba a nemi shawara na ba kamin ku yanke wannan hukuncin yaya kan ne dan ya san ba zaki bashi kunya ba kuma ba mahaifinki bane yayi masa magana mahaifinsa ne yayi ma abbanki magana da amincewar Abubakar din girgiza kai tai gaskiya ni bazan yi auren sa ba wannan magana da Kasum tai ta fusata mami har ta sa ta canja fuska haba Kasum ana son a samu ki aure sai kuma kice ba zaki iya auren sa ba to idan ba shi ba kina da wani wanda zaki iya fitarwa a yanzu ne ba zaki bar ruwan ido ba nan ba zaki bar ruwan idon nan naki ba ko hannu bi ta sa ta dafe kanta sai yaushe mami za ta fahimci matsalar ta ne kullum cewa take tana ruwan ido ta yi ta tsayar da miji alhalin ba ruwan ido bane ba duk mazajen babu na aure ko wanne da tasa matsalar daguwa ta kalli mami tace yanzu kawai don ina son aure sai a ce duk wanda yazo min sai na aura abinda nake it not calling ruwan ido it calling carefully planning for the future mami ta tabe baki yanzu dai idan kunya zaki ba wa mahaifinki saki naji ma yana fadar baya son a ja abin da nisa ina jin ba zaki wuce wata biyu a gidan ba dan har kin yarda kuma ni ban san Abubakar da wani mugun hali ba yana da rufin asiri yana da kyau kuma baya shaye-shaye neman mata ne kawai shi ma kuma bamu tabbatar ba tunda bamu taba kama shi yana yi ba kuma yanzu ai da wahala a ce maza ba san mace ba ko kuma ba su taba aikata zina ba wata kila ma idan ya aure ki zai daina idan Kasum ya cika da kwalla ganin yadda mami take gyara Abubakar dan kawai ta aure shi idan kuma bai daina ba fa karki zata karki ta cutu mami ki sa wannan a zuciyarki mami ta dafa ta ki yi auren dan ibada Kasum kuma ki aure Abubakar da zuciya daya tashi mami dai ta fice ta bar Kasum cikin tunani da neman zabin Allah wannan kenan a bangaren nan mura kuwa har yanzu Asim baya daukar wayarta ta musu text ya fara irga amma ba reply kuma tun ranar da suka samu matsala bata saki saka shi a idonta ba school ma ya daina zuwa haka yasa ta yanke shawarar jan aurata Amira su je gidan iyayensa dan duba sa haka kuwa aka yi bayan an gama lecture sun fito ita da classmate dinta sai ta rike hannun Amira ta nufi hanyar library da ita Amira biya kawai take da ita amma hankalinta na can wani gurin sai tunani take yi saman balkoni suka zauna kamin Namira ta yi magana sai Amira ta fara yi mata tambayar da ke cikin ranta Namira kin ce da uzar aka sa muku rana ko kuma kin ce baki son sa right ba taimakon ki zai yi ba Namira ta yi mata kallon rashin fahimta taimako kamar ya haka dai naji ana fada wai taimakon ki zai yi don Abba ya bari ki auri wanda kike so kowa ya fada miki haka ƙarya ne idan har zai nemi taimakon wani to ke ce zaki riga kowa sani amma me yasa baki son sa Shirutai tana tunanin fada mata gaskiyar lamarin sai dai tana jin har yanzu Amira bata kai matsayin da zata san sirrin gidansu ba wannan matsalar ta cikin gida ce kawai kuma ba komai bane zaka fada wa kawa dan ba kowa bane zai iya rike maka sirrinka wani kuma zai iya kallonka da abin ne duk kuwa da aminci dake tsakaninku Amira so nake ki rika ni gidansu Asim ta dauko mata zancen ne dan samun damar kawar da wancan tambayar da ta yi mata a jira zuciya Amira ta sauke har yanzu kanta kulle yake ta rasa dalilin da yasa Uzair yayi mata ƙaryar yana son ta kuma ya kulle alƙawarin zai aure ta lalle akwai wani ba ƙasa zan raka ki mana kwana biyu ya daina zuwa makaranta ni ma ina tunanin ko lafiya ta faɗa lokacin da Namira ta girgiza tana maimaita zancen tashi miji kamin fa ta yi Namira ta ja hannunta suka tashi har suka isa gidan Amira tunanin maganar Namira take wani bangare na zuciya tana nuna mata lallai Uzair so yake yaudare ta Namira na yin fakin ta dafa Amira ganin tun da zan hankalinta baya jikinta wai lafiya yake kuwa saurin bude motar ta gudun kan Namira ta samu damar zargin wani abu lafiya lo fito miji fitowa Namira ta gaban tana faduwa a bakin kofar gidan ta tsaya tana tunanin abin da zata ce musu idan ta shiga Amira ce ta sallama ta ja hannun Namira suka kunna kai cikin gidan kannan Asim ne suka amsa mata mahaifiyarsa na hada ido da Namira ta sauke kai ta ci gaba da kullun zoban ta kamar bata gansu ba
har kasan Amira ta rusuna ta gaishe ta. Yayin da Amira ta gaishe ta a tsaye, can kasan makoshinta ta amsa musu fuska a haɗe kamar ta ga mutuwarta. Kasa magana Amira ta yi har sai da Amira ta ce, "Umma ko Asim na nan?" Ai kokai ta tana musu wani kazamin kallo. Ai ku zan tambaya dan yau kusan sati uku kenan. Ban saka Ibrahim a ido ba. Tura da yazo nan yana hawaye yace kin cuce shi. Ban sake ganin sa ba. Ni kaina neman sa nake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Namra ta faɗa idan tana kokarin cika da kwalla. Wani inna lillahi zaki ashe kin san Allah babu irin roƙon da ban miki ba akan ki rabu da Ibrahim. Amma kika yi duk irin magana da na masa a banza saboda idon sa ya rufe akan ki. Amira ta saurin saka baki. Wallahi umma ba haka bane. Ita kanta Namra tana son Asim. Laifin mahaifinta ne. Ni ban tambaye ku laifin waye ba. Dan Allah ku fitar min daga gida. Kuma wallahi sai Allah ya saka masa. Har suka fita kuka Namra take. Kasa tuka motar ta sai Amira ce ta driving din su. Yanzu ina Asim ya tafi. Duk abin da ya same shi ni ce sila. Ba zan yafewa kaina ba. Namra ki daina kukan nan. In dai fa sauke mu je gida a rika tambayar ki me ya faru ba. Ki nufi ban ma yarda da zancanta ba. Ta yaya za a ce namiji kamar Asim ya bar gidan iyayensa dan kawai ya rabu da ke? A wannan fashion din ya wuce. Zai iya saboda gudun waɗanda za su masa dariya, kuma bashin rai babu abinda baya sawa Amira. Amma ke don Allah rabuwa da shi bai fi miki alheri ba, saboda shi kika bata da duk samarinki, kuma mahaifinki ya bata da ke. Shi yasa ma yanzu yake kokarin miki auren dole, abinda aka bari tun kakanni. Shiru Namra bata kara cewa komai ba. Har Amira ta yi fakin a bakin gate gidan su Namra. Dan bata jin shiga cikin gidan. Ita ma kanta tana da nata damuwar. Ni dai zan wuce idan kin gama kukan sai ki shiga da motar ciki. Bata jira abin da zata ce ba, ta bude motar ta fice. Sai da Namra ta yi kusan minti 30 a gurin sannan ta bude motar ta fito ta dawo mazaunin driver. Ta yi ma motar ki tare da horn. Mai gadin na bude mata gate. Ta shiga da gudu har sai da ta yi kaura da wata motar da ke gabanta fake. Budiya ta fito tana ci gaba da kuka ta nufi fadin su. Antamar yana tsaye jikin window tana kallon abin da Namra ta yi. Ta san Namra na da zafin zuciya, nan gaba har kanta za ta iya ji mai ciwo da motar. Ranta ya baci sosai, ita kanta ta damu da halin da ita take ciki. Sai da babu abin da za ta iya yi tunda ita ta jawo wa kanta haka tun farko. Namra na shigowa antamar ya ta mika mata hannu. Bani makullin motar. Ba musu ta mika mata tana share hawayenta. Bayan anta Amira ta je ta karbi ki din ta ce, "ATM din abbanki yana nan na aje miki. Shi ya koyi ce a baki yace ki cire ko nawa kike so. Ki lalurar ki. Kuma ya ce ki samu kawayenki ku rubuta event din da za ku yi. Dan wai ne zai za a kawo lefenki da Ivy." Wani irin abu ta ji ya ratsa zuciyarta. Idan ta cike da kwalla ta kalla anta Amira. A tunani na uwa ce za ta fi kowa fahimtar halin da danta yake ciki. Ke kika haife ni. Ke kika raine ni har na kawo yanzu. Ashe bai isa ya saki karanci wacece ni ba. Ashe za a iya zuwa a ce miki nayi kisan kai kuma ki yarda. Antamar ya ta sauke ajiyar zuciya. Namra kin yi furucin ne. Idan ba zan iya goge zanen rubutun ba. Ba zan iya musu da babanki ba. Idan har na goya miki baya wajen butulce masa duniya za ta zage mu. Shi kuma ai masa dariya a ce yar wajena ta fi karfinsa. Ban san dalilin ki ba, amma na san ba za ki ma'uzar irin wannan sharing ba haka kawai ba. Amma ni da ke duk babu abin da zamu iya yi. Nagode da kika fahimta. Nagode da zuciyarki ta raya miki ba kazafi ne ma'uzar ba. Allah ya fahimtar da Abba. Antamar ya tace, "Namra, ina nan ina miki addu'a. Idan aurenki da Uzair ba alheri bane ba, kada Allah ya bari a yi shi." Da kuka ta rungume anta Amarya, "Na gode." Anta Amarya ta rike hannunta suka zauna. Ta so ma tambaya ta taya ta ga Uzair na aikata wannan mummunan aiki na luwadi. Kuma me hujjarta? Babu abinda Namra ta boye wa anta Amarya tun daga lokacin da ya fara neman ta har zuwa lokacin da ta kama shi da prince ɗinsa da irin gargadin da ya mata. Anta Amarya ta jawo dogon numfashi ta sauke tana jinjina lamarin. Lalle Uzair ya cika tantiji, shine kuma ya zagaye zo neman aurenki? Ina tunanin ya haka ne don anti Namra ta rufa masa asiri. Tunda mijinta ne, ai ba za ta tona masa asiri ba. Kuma kin ga yanzu da ta faɗa sai ta zama ita ce mai laifi. Cewar Maryam tana rike
kana kokarin zama kusa da namira. Amma me yasa baki faɗa min batun farko? Me yasa kika kira shi a waya kika masa cin mutunci? Da wannan ne zagayo zo ya daure ki a gurin abbanki. Me yasa ba ku shawara idan za ku yi abu? Namira ta share hawayenta. Ban zaci abin zai zame min haka ba. Na yi tunanin zai ji tsoro ya janye maganar auren ne. A kasashen Yahudawa Uzza da ya karatu. Ya fi ki iya makirci, kuma mai son abinka ya fi ka dabaran. Maryam ta kalli anta amarya. Yanzu me ya abin yi? Abin yi kawai mu da kufa da addu'a daga ki hare ta. Kuma insha Allah wannan aure ba za a bari a yi shi ba, tunda akwai zalunci a ciki. Sun dade zaune a falo suna firar, sannan Namira ta tashi nufi ɗakinta. Zuciyarta da cike da sassauci. Tabta za ta shiga Maryam ta kira ta. Anti Namira, jiyowa ta yi ta amsa murya da sashe. Na'am, ki sa wa zuciyarki sanyi. Mama na tare da ke, ni ma ina tare da ke. Allah ma yana tare da ke, kuma zai kawo miki mafita. Daga inda take tsaye ta dan murmusa. Nagode Maryam. Ko ba kome, a hirarrakin da suka yi da goyon bayan da suka nuna mata, ya sa ta samu kanta da dan sakewa sabanin baya. Da take ganin kamar ita kadai ce a cikin matsalar. Daman komai na duniya yana son tattaunawa. Ta haka ne zaka fahimci wasu, wasu kuma su fahimce ka. Matakar ka ce zaka kulle sirrinka a zuciyarka, shine mataki na farko wajen gurɓata tunaninka da jawo kanka ciwo. Sai da duk da haka magana da mahaifiyar Asim ta yi mata ɗazu. Ta tsaya mata a rai cewar Allah sai ya saka masa. Ya sa jikinta ya sanyi da kuma zancen ba ta san inda ɗan nata yake ba. Ina ka shiga Asim, me yasa zaka yi haka? Zaka lalata karatunka, ka guji yayanka saboda ni Asim? Rungume Filote tana tuna ranar da yake labarta mata irin rayuwar da suka taso. Tambayace shi da ƙannansa da kuma irin wahalar da ya sha kamin ya samu kuɗin registration, wanda shi ya hana shiga makaranta da wuri. Limshe ido ta tana buga kanta da hannunta. Wayarta ta sake ɗauka ta kira layinsa still switch off. Sai kawai ta aika masa da saƙo. Sannan ta kira Amira ta labarta mata yadda suka yi da anta Maryam da kuma goyon bayanta da suka yi a yanzu. Wannan kenan. Bayan sati ɗaya, Wednesday tunda sanyi safiya, anta Amarya da Maryam suka fara shirya abinda za su tarbi masu kawo laifi da shi. Snacks ne da meatballs da sauran abubuwa. Hajiya Barauci ta ce za ta yi. Don ɓangaranta za a kai laifin ma. Tun safe Namira ta bar gidan kasancewar ba su da lakca. Sai kawai kita yanke shawarar zuwa gidan su Amira. A can ta wuni tana aikin kuka. Tun Amira na iya rarrashinta har ta gaji ta zuba mata ido. Sai bayan sallar azhar Amira take labarta ma Namira wai jiya ta ga Asim. Da sauri Namira ta kalle ta. A ina kika ganshi? Shi ya zo nan gidan. Ya kira ni a waya na fito. Kuma ya ce, kar na faɗa miki. Haba Amira, baki faɗa masa halin da nake ciki ba ne? Wai da gaske kike ko da wasa kike? Na saba miki irin wannan wasan ne. Baba abinda ban faɗa masa ba akan halin da kike ciki. Kuma nayi ya faɗa min inda yake zaune yaki. Namira kar ki so ki ga Asim duk ya koma wani iri. Namira ta dafe kanta. Wayyo Allah na. Da wace namba ya kirawo ki? Wata bakuwar namba ce. Ta dauko wayarta tana nuna mata namba. Cikin rawar jiki Namira ta kofe namba ta sa a wayarta. Ta so mai kiransa. Ƙasa Amira take kallanta. Har kiran ya katse ba daga ba. Daga bisani sai aka kashe wayar gaba daya. Har aka yi magriba Namira tana trying din namba amma aka kashe. Ki haƙura da kiran nan Namira idan ya ga dama. Zai kira ki tunda kin tura masa saƙo. Baki fahimce da nake ji bane Amira. Ni kadai na san halin da nake ciki. Yanzu dai kin ga an yi magriba. Ya kamata a ce kin koma gidan. Ni ma kuma ina son na biki dan na ga laifin. Zaki ci abinci ko na hada miki ti? Ti zai fi dan bana jin cin wani abu. Tashi ci tafice daga ɗakin sai ga ta dawo rike da kofin ti. Ya ci Lipton da jinja da lemun tsami sosai har ya canja kala. Ta daɗe riƙe da kofin kamin ta miƙa mata Namira. Ki daure ki shanye tunda baki ci komai ba. Na san kina jin yunwa sosai, zai taimaka miki. Ba musu Namira ta karɓa, ta yi bismillah. Ta riga kurɓar ti ɗin har ta shanye. Sannan ta tashi suka yi sallah. Sai Amira ta ɗauko hijabin ta saka suka fito. Na fif suka tsaida. Dan Namira yanzu ba ta da mota tun lokacin da anta Amira ta amshi ki ɗin. Ba ta mayar mata ba. Ita kuma Amira daman ba mota ne da ita ba. Magana suka masa ya ce zai kai su 200 sannan suka shiga. Bai aje su ko ina ba sai kofar gidan su Namira. Amira ce ta biya kuɗin sannan suka fito suka shiga cikin gidan.
A falon anta amarya suka tarar da annanta biyu, Hajiya Lariya da Mama Zainab. Cikin ladabi na mara ta gaishe su suka amsa suna mata fatan alkhairi. Sai balefen suke suna mishi sa albarka. Ita dai bata ce komai ba. Idan ta dai cikeke da kwalla sai Amina ce take amsawa da amin. To anan zamu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.